Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana. Idan yi bacci kake ka tashi kai sallah. Kai. Me wannan kamar fitsari? Fitsarin kwance kai man? Wallahi ƙarya ne. Oi, masira ne. Da ƴan gulma. Ni ba wani. Ina zan sa kaina. Abin na damuna. Yaushe zan amfana. Aure yayi min rana. Kadara ta ja min auren Dan Sholi. Gashi ni da gidana na zamtam karbabidar bedi. Gidan na damuna. Ki sani kina shiga hakina. Sannan na duba kina yi min katsalanda da kalamai munana. Ni ba wawa ne ba. Ba dolo ba, ba dan iska ba, masu ne, masu bakin zance, suka mun san mu duk domin su raba mu. Can kama lalace mai mummunan farji mai sanya da takaici kai Allah wadaran naka ya lalace ta kayan dakin nan sai ka wanke su sabulun baga soso ka zan mana soso daga yau aikin wahala san ba san kara ba. Wa kuma ya lalace idan kina wannan zance to zan ce ki susuce kin haukace kuma kin daburce ni zan miki wanki sai ka ce ne ba wanki ko kuma danki ko dan wata kanwarki in kin ka matsa zan miki saki 60 sannan da bugu 60 kafin minti 60 ki bani 60. Ki biyo ni mu je kotu alƙali ya rubuta kin ga shikenan mun rabu da. Ya za ki bani dama mai suna. Na za ki bani dama mai suna. Ai mini aure. Yar hajiya. Kai kuma daga ina ji wannan dalla. Hayya na ji sai zarni kace ne sai tsamu kace sai tashi kace. Anya ba amalala kai ba fitarin kwanci. Ka. Ka je gidanmu ne yau. Kai waye zai je gidanku? Kai ranar nan da ka ja ni jiya da ka ja ni can gidan kuɗin ba mugun duka aka mun ba kusa kashe ni ma a wajen. Yo ya kai ka san nayi hutsarin kwanci. To ai na ji sai tsamu kace ne kana zarni. Ai to an samu akasi ne wa rana. Akasi kamanya. Yawana. Ba da kai na sayarwa miro ba da kobet. Ni ka siyan mu. Da fame ka. Yo. Ai na kwana. Lafiya. Ka ga wannan wa ita na saida mu filo ba. Wancan bai mashin din. Ba mai mashin din ba wanda aka goya a bayan mashin. A matar bayan. Ba matar bayan ba na gaban. To kai filin matar ka dauko ka siyar. Yawan wana kai ba kai na saida mu wannan ba fame ka. To haka mun wa'azi ne. Na raina hankali.
yanzu ka taimake ni ne ko dan dumame ma ka kawo mun, ban karya ba. Wace imaman zan baka? Ni ma nan tun safe da kace gani ban ci komai ba. Yana gani. A gidan hajiya, a gidan alhaji da hajiya suna nan, ka ce wa ka ci komai ba. To kai dai ka san ana bani dai. Na yi ma hajiya laifi ne ai. Me ya kamata? Ya alhaji ce ta mun murmushi na soyayya, to shine hajiya fa kawai ta koro ni fa tun safe nan nace zaune anan, daga ni sai na ga 50 na tashi na je na siyo garin kwaki na 30 sigan 20 na kwadan karkare na mu hankali mana, an banza mai kama da daddawa a haka ne za ta ma murmushi. Kai dan dukununu da kai mummunan naka nan ne, bari yarinya kaman yar hajja za ta ma murmushi. Da kaman ni ne ma da ɗan kyau na da saje na sai ga haka kaga na samu mata. Kai a hakan? Yau kai kana da mata ne? Ok, ka ce wani abu. Yanzu dai kawai ka ɗan taimaken ne mu je kogun sana'a naka nan wani ɗan samu abinci ma ba mata na. To kai da ka ce za ka kawo kuɗi, za ka kawo jari, to kun haba da kai. An samu matsala ne. Matsalan me aka samu? Yanzu ni dai a je a samu kuɗi mana abin aikin ku. To kai ka je ya za a yi ne ka nemo mana kuɗi kawai a haɗa kawai jari ya. Me wannan ka? Wannan kaman giya. Kayan ƙari ne da Allah. Wannan ne kayan ƙari? Giya ce, kai aina kake samun kuɗi ka sai wannan abu? Ka kwanya ne, basira ne da ni. Kai ya ma wata kwanya ce da kai? Wai ba giyan bane a ciki ai. Fitsarin alade ne. Fitsarin me? Fitsarin alade yan dan zuba. Kace zubawa a ciki? Lemon. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu. Yawa. Ina wuni? A wani lafiya. Lafiya lauya aiki. Lafiya kalau. Da Allah na ce mai gidanki na nan? Mijina kuma. Eh. Yanzu kuma mijina ki fara shige mawa don ki ga yana kyautata mu. Yana ma abu da mijinki baya miki. A'a wallahi ba haka bane. Kawai dai ina neman shi ne. Za mu magana akan mijina. Magana mijinki da ya fi tsarin kwance. A'a kin ga ai yanzu mun riga mun zama ɗaya, bai kamata a ce da mijina ya abokin wa ki rinka gaya mishi cikin magana. To yanzu me kike so ya miki? Wallahi ina son mishi magana ne akan maganan tunda ya fita har yanzu bai dawo ba, ko zai taimaka ya dan nemo min shi. Yanzu dai kam gaskiya baya gida bai dawo ba, amma zuwa anjima zai dawo. Okay, amma ya kusa dawowa? Nan ba da dadewa ba zai dawo. To shikenan, nagode. Da Allah, yawa ya kike? Lafiya ya aiki? Lafiya kalau wallahi. Sannu. Na ji kamar ya kina dan cigiyar mijinki ne ko ne ba? Wallahi tunda ya fita ne kaga har yanzu bai dawo ba. To ai kin ga shi namiji ne, ko karfe nawa ya kai a waje ba damuwa. Gaskiya ne. Amma na ce to ba za ki damu ba tunda biye nan ce ba dan wannan ba dan ba ki gudunmawa me yake bukata ne? A'a gaskiya yanzu bana bukatan komai da ya wuce in gan shi ya dawo gida. To kake da mana ko me yake so zan baki, zan taimaka miki, zan daudawa ne yake gaba daya. In har zaka taimake ni ba zai wuce ka je ka nemo min shi ka dawo min da shi gida ba. A kake damu. Ai ko me yake miki, ni sai ma na fi miki ba ki ga shiga ta ba ma shi kaza A'a dan Allah dakata malam. Ban gane zaka lura da ni ba, kana nuna min wani kaza. Kuma dai ya yake ai dai mijina ne, kuma ni na gani na ce ina son shi, ko ba gaskiya ba. Kaga ƙara kawun irin wannan magana ma. To kenan. Mutane ba san darajar aure ba. Mutane ana so a taimake su. Na kwana. Lafiya ne. Ya yara. Lafiya ne. Ya su mamanka. Lafiya lau. Ban fahimce ka ba. Kai kawan na ga nitsatse ne kai ko? Malami ne ni. To na so ka dan taimake ne da Allah. Taimako wanda iri?
To ai ka san na yi aure ai. Oh, kaya aure? Yawana. To, alasa alheri. To, yanzu na so ne ka ɗan yi mun wani taimako. To, alasa zan iya. Tambaya nake so ka ansa mun ne. To, ai zai ka ce tambaya ka zo da ita. Ai, kakka damu. Ina kwanci a ɗakina a kan katifan matana, ina morewa na. Kawai, na ji daɗin bacci sai ne mafarki. To, yanzu na so ne ka gaya mun meye mafarkin yake nufi. Ai so yanzu za ka faɗa mun mafarkin ne sai in gaya ma fasara shi. Ka wani irin doloto ne? Ka yi haƙuri, ba kyau zakin malami. Amma wani ai wauta ne ai, ba kuna ganewa ba. Ni fa malami ne ba boka ba, kaga carbina, ni malami ne. To yanzu sai na gaya ma. Gayan mun za ka yanzu sai in fasara ma. Na yi mafarki, matana tana da ciki, matar makwabcina tana da ciki. To kuma da suka tashi haihuwa sai suka haifi ɗaya. To ni ba na son rigima. Wane ne mai ɗan a ciki? To na fahimce ka. Matarka tana da ciki, matan makocinka ma tana da ciki, sai matarka ta haifi ɗaya, matan makocinka ta haifi ɗaya. Kawo kowa na da ɗaya kenan. Yawa mai irin wawa ne, ba haka ba. Ita mata ɗayan da mata ɗayan su biyu sun haifi ɗaya. Kana da mata guda biyu, kowace ta haifi ɗaya, waccan ta haifi amarya ta haifi ɗaya, kishiya ta haifi ɗaya. To kowace duka 'ya'yan naka ne a yi. In ka ƙara min irin damejin nan yana ɗiɗɗirma maka naushi. Awa da Allah. Ya kana neman taimako a wurina za ka naushe ni malami za ka nausa? Ba mata biyu ba da Allah. Yawan irin mutum ne. To ina jin ka yanzu ya akai. Matar makwabcina tana da ciki, matana ma tana da ciki. To su biyu da suka taru sai suka haifi ɗaya a tsakaninsu. To yanzu na so ne kan rigima ya tashi, ba mu san waye mai ɗan ba, na ɗan matana ne ko na ɗan matan makwabcina. Yanzu in matarka tana da ciki ta haihu, matar wani ma tana da ciki ta haihu, sai kuma ɗaya zama guda ɗaya? Yawana. To yanzu na gane, ai yanzu na fahimce ka. Yanzu sun haifa ne ko kuma za su haifa? A mafarki ne ha, amma ba na so ne su zo su haifa sai rigima ya tashi, ni kasan ba na haɗa yi. Kai ne daga wajen ɓangar ɓatar ko? To yanzu mafita ne ai nake nema, kafin lokacin haihuwan ya zo rigima ya tashi, kaga yin ce a'a ga mai gaskiya ga mai abu. Ai tun da na gane daga gidan ɓangar ɓatar kake, dole a samu ma mafita. Yanzu akwai wani abu a nan wurinka? Akwai dai sigari. Ba sigari ba, wani abu da za a je kasuwa a fanso littafi, don yanzu sai an fanso kitabun dumuji, a ciki ne ake warware irin waɗannan matsalolin naka. Muruci? Littafi kitabun dumuji, don a cikin kitabun dumuji akwai wani babi inda aka yi bayani na irin waɗannan matsaloli. Ka san haka ake ka ga matan wance ta haifi yaron wance, wannan abun ba kyau. Kana nufin kuɗi? Kuɗi mana, kuɗi wanda za a ɗan fanso abin nan, wanda za a fanso kitabun dumuji a yi sadaka da shi. To yanzu da iya in aka warware mun matsalan, yanzu daman mun gama tattaunawa da wani abokina ne zai sama min sana'a. Ka bani, idan muka je na samu sana'a aka fara biya na salari, ba salari ba, ka san a ƙarshen shekara ana ba da lip gram kudin hutu. Na samu sana'a na cinye shekara ɗaya aka bani lip gram, sai in zo baka. Sai an baka lip gram, sai an baka lip 2 sannan zaka biya kudin fasar littafin? Mana. Ashe kana so matarka ta haifi kanin ka kenan. Ai haka abin yake. In ba a fanso wannan ba aka warware wannan matsalar, za a samu matsalar da ta fi zarce wannan, domin sai matarka ta haifi kanin ka. Kom malai. Allah ya sa. Allah ya sa. Ka samu ka ba a siyar da
mutumin banza mashayi. Mu za ka nuna mashaye-shaye? Ya ba sigarin nan, ina ma sigari ta, da ba man da lita ne kawai da na kunna. Baby ka dawo? Wallahi. Kuma shine zaka shigo gida ba ko sallama? Ki share kawai abubuwan ba a cewa komai, na dawo ma rai ɓace. A'a. Me ya faru? Kuma na ji ma ka shigo ma ban ji karan mashin ba. Ina ka bar mashin din? Wallahi mashin din ki share kawai. An dan kai shi gareji ne, yana dan buƙatar wasu gyare-gyare. Okay. Shi yasa. To kuma na ga ka dawo ba irin tsaraban nan da ka saba kawo mu? Kai. Ke ko yau da gobe ai sai Allah, kullum fa in zan dawo sai na yo miki leda. Yau kawai ya kamata ki dan daga mun kafa mu. To ai na saba ne, ni kuma wallahi ba zan iya ba kaga? Eh, yau tsire nake jin ci. Dole ka tashi ka je ka nemo mu. Tsire? Yanzu kuma? Yanzu wallahi. Baki ganni da gajiya ba ma batun in sama ruwan wanka, kawai tsire ke damuwanki ne kawai. Ka je ka dawo sai in sama ruwan wanka, kawai ni dai ka je ka siyo. Ba sai mashin din ta tashi zan nemo ba, ina ta Allah mashin ta tashi ma kina wani maganan tsire. Ba da kafa na dawo ba. Mashin din tana can gareji ta ci kuɗi sun kai 60,000. Ai ko 1000 nawa ne? Ni dai na san dai ba za ka rasa kuɗi a aljihunka ba. Kawai ni ka tashi ka je ka nemo min tsire. Yanzu fa dare yayi, masu tsire sun tashi. Ko sallar magariba fa ba a yi ba, kana min maganan dare. To ni yanzu dole wai sai na kawo miki. Ki bari mana sai gobe. A'a, yanzu nake so. Ki bari har gobe ma. Ka ba uwar gida. Ni dai ban yadda ba, ka je ka siyo mu kawai. Kin ga yanda kika haɗu kuwa? Naji. Ka je ka dawo kawai. Kin haɗu fa wallahi, kwalliyar nan. Ki dan yi murmushi mana in gani. To na zauna na maka kwalliya, amma ka dawo ka ce min ba tsara ba. Ni kawai ka tashi ka je ka nemo mu. Yanzu sai na so tsire kenan zaki mun murmushi? Man. Yanzu in so miki kosai na 10. A'a ban son kosai. A warafa? To bari in je can baya wurin cokala mai shayi in siyo miki kwaya daya. Kawai tashi ka je ka nemo mu. Cokala ya iya soya kwai fa. Zaki ji shi kaman nama, kaman kifi. Ni dai tsire nake so. Wai ba akwai sauran nama cikin fridge ba? Ai naman da ke cikin fridge na miya ne. Shi naman jikin shi aka rubuta na miya ne, in ba miya ba shikenan ba za a ci ba. Ni dai tsire nace ka je ka nemo mu, ka tashi ka tafi. Abada Allah, ki hakuri mana baby. Kama ta nan. Kai ma ka yi hakuri ka tashi ka je ka nemo mu. Shi yasa matsalan ma auren mace guda ma wallahi matsala. Ka dade ka je ka karo mana. Ni dai kawai ka nemo min tsire. Da Allah. Na ce ba? Dan man ɗazun na zo neman ka ta ce min baka nan ka fita. Lafiya dai ko? Daman na zo ne akan maganar mijina tunda ya fita yanzu bai dawo ba. Na ce to tunda kai kana da abin hawa dan Allah ko za ka iya taimaka min ka dan nemo min shi. Ok, to kin san gari ba gari kaɗan ba, gari da yawa. To yanzu ba damuwa. Ko don haƙƙin taron da muke da ke, yanzu ki ba da 2,000, kin ga sai in zuba mai duk inda ma zan shiga in nemo miki shi. 2,000? Kaga wallahi ban da hanyar 2000, ni yanzu haka ma ban ci abinci ba, yunwa nake ji. Yunwa? Yunwa nake ji. To ko don haƙƙin makwabtakan da yake tsakaninmu da ke ki kawo 1,900. To ko za ka iya nemo min shi, in ya so in ka dawo min da shi sai in nema daga baya in baka. To yanzu tunda baki da kuɗi ki kawo 500. Dan shiga ki irin dubaran nan taku ta mata, ki kawo 1,500. Kin ga in na nemo shi na dawo sai ki cika min 400. Ban san inda zan samu wannan kuɗin ba wallahi. To amma in ka yadda ko shara sai rinka matanka da wanke-wanke, in ya so har in gama biyan ka kuɗin. To yanzu in zaki mata shara da wanke-wanke, zaki hada da wanki? Eh har ma wanki duk zan iya mata. To kuma
in na ga baki da kyau zan fasa ko kuma ki biya ni kuɗi na. In Allah yadda zan yi da kyau. Shara da wanke-wanke da wanki. To. Watar ma in na dawo a caɓa na ga mashin tayi da za ki ɗan watsa mata ruwa. Za ki wanke min mashin ɗinta. To na gode. To yanzu bari in fita yanzu. Wata 3 fa share da wanke-wanke da wanki. Zaki? Ba matsala zan yi. Ki fara daga yau. To shi ke. In kuma kika ɓata mata rai ba zan nemo shi ba. In Allah yadda ma hakan ba zai To shi ke. Ki fara daga yau. Na gama ga wasu 'yan ledodi nan sun taru Allah. A share da kyau. To sai ka Iya. Lafiya ƙalau. To yaya? Wallahi lafiya lau. Ina daga can na ji kamar kin ce yunwa ke ji ne gome. Wallahi ban ci abinci ba. Ha wato wannan ba wata matsala ba ce kai ya in fa akwai abin da ya fi abinci wallahi ni zan baki. Ha ba wani abinci wallahi in akwai kin ga kaza ga abin da ba zan iya baki ba. Ai ba damuwa na bane ni dai akan ki biya min bukatar ta maganan da muka yi ɗazun. Da Allah da aka ta. Ina ce ɗazun da na maka gargaɗin cewa kaka ƙara kawo min irin wannan maganan bana so. Ha ba ke ki dinga kina ɗaukan ƙyarto mana. Mijinki din nan bagagge ne fa ya kamata a ce tuntuna mun daɗe da wuce wurin nan. Gaskiya bana son irin wannan abu. Wai kai baka san ni mata aure bane wai? Ko ma dai meye na gaya maka da cewa mijina ne kuma ni na gani na ce ina son shi. Dan girman Allah ki hakuri wallahi zan baki abin ma da ya fi abinci. Minti nawa ne? Minti 5 ya ma yawa. Da zuciya kai ka je ka nemi mata kai aure da ya fi maka ka zo kana taban matar aure. To duk dai ba wannan ba yanzu gashi. Ku biyo mu sati mai zuwa ranar Asabar don ganin ci gaban wannan shirin. A kapta, to ai kenan. Ina masu kallon shirye-shiryenmu na tashar ɗan sholi. Bayan kun danna subscribe a YouTube channel na ɗan sholi, kun more nishaɗantuwa da bidiyoyin barkwancinmu. Muna sanar da ku cewa akwai ayyuka na musamman da muke yi. Irin ɗaukan bidiyon biki, naɗin sarauta, photo album, video coverage, kai har waka fa muna yi a kamfanin ɗan sholi. A ko'ina kake a cikin faɗin duniya za ka iya tuntuɓar mu ta wannan email address jumultimedia@gmail.com ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan number 09077791996. Bayan wannan kuma idan kuna da wani shagali na musamman za ku iya gayyatar jaruman kamfanin ɗan sholi domin su nishaɗantar da ku. Sai mun ji daga gare ku. A kapta, to ai kenan. Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da wani channel na musamman, Yakuba YAD TV. Channel ɗin Yakuba YAD TV channel ne da yake shirye-shirye da suka shafi technology, fasaha da suke wayar da kai. Suke wayar da kan mutane akan al'amuran da suka shafi sirrikan na'ura, sirrikan wayar salula da dai sauran ilimin zamani. Ku je ku subscribe a wannan channel ɗin na YouTube. Za ku karu sosai akan wannan channel din. Al'amuran da suka shafi irin Instagram, WhatsApp da wasu sirrika yadda za ka yi operating wayarka ta Android, kwamfuta da dai sauransu. Za ku amfana sosai kuma za ku ilmantu. Kar ku manta. Yakuba YAD TV. A je a yi mana subscribe kuma a danna ƙararrawa.